Yawwa soja boy. Ai kai ba soja boy bane, soja girl ne. Na mace ne kai. Dan Daudu tsinan ne la'ananne wanda ba zai taba gama da duniya ba. Wai kai me matsalarka da yan fim? Ya ce yayi sojan sama. Ka ce kayi na ƙasa amma har yanzu jaki ta zuge kake daura dan har yau baka isa ka sa belt ya rike ma kuku ba saboda aikin kakin baya. Sannan suwaye suka fito da kai? Yan fim ne suka fito da kai. Idan ka ci kaɗan halak cikin uwarka da ubanka, yau mu ganka a duniyar Amerika, ka tafi ka nuna mana shege ne kai ka je ka yi waƙa dillalin tsirai. Kai da dangin ku ka riga ka sa musu abin kunya, sun rasa yadda za su yi su rayuwarsu. Ka daina shafa mai, ka daina bleaching, kaga za ka gano ai mu ne muke ja da kai. Amma du sa'a sasa sa'a bala sa'a da muzango, su me shadda, su naziru, su aminin saira sun ci uwarka. Alijita sun tara sun kuma tarawa shine kake hassada. To ka nuna mana suwaye matsiyata a dangin naka wanda aka bamu mu basu. Dufa wanda ya isa shi yake maula sannan a ɗauka a bashi. Ka je ka sai shinkafa, ka sai taliya, ka raba danginku, ka goge musu bakin cikin wannan sarautar tsiraici da ka karba. Wa sha mai fitsarin kwance. Tuzurin banza tuzurin wofi wanda yanzu ko karuwai aka daga kai babu wata uwarta za ta bari ta aure ka. Mara kunya wanda bai san inda yake mai ciwo ba. Sha dan akuya mai bata uwarsa. Yawwa muna so mu ga ilimin ka na turancin da kake ji da kake baza kafasitin hauka kana kai wani ne. Tunda dan halak ne kai, ka daina waka da Hausa kai da turanci kuma ka tafi mana ka je ka samu su Davido suwaye. Kana ina? Aka ɗauko shi daga ƙasar waje ya zo ya samu dukiya ya buga mutane ƙwaƙwalwa. Jaki mai fitsarin kwance kana kwance a cikin zarnin fitsarin naka baka san me ake yi ba, ka dinga zagin yan fim dan kaga ana maka shiru. Kai fa baka da ƙwaƙwalwar da zaka yi fim ɗin nan. Ka je iya abin tsiraicin nan da kake yi ya ishe ka. Ku kuma manyan mu yan fim waɗanda duka kuka fito kuka yi magana, ina ba ku haƙurin ku ja da baya ku koma ku zauna ku banda da ni da wannan ɗan ramatin awakan haihuwan kwarin kunya mu buga da ni da kai. Wallahi ko ni ce muka haɗu gaba da kai sai na fyaɗa ka da ƙasa bare su. Ni suka san inda yake maka ciwo. Ka ji ko? Kar ka ƙara zagin yan fim daga yau. Idan ka ƙara iya ni kaɗai ma zan ɗaure ka. Ba sai sun kula ka ba. Ya matan da yake wakan tsiraici da su za su halaka shi. Kuma ka koma ka je ka ba mahaifiyarka haƙuri na shan wuya haihuwar da ta mata haihuwar asara. Ka tar waɗanda iyayensu suke musu addu'a. Du'a waɗannan waɗanda suka yi magana. Waye ka gani ba gwarzon namiji ba? Waye ka gani baya zama da